Zo gafare na so ki gani ma ki bani so ban shirin sa ba. Zafi na zuciya dar zafin kwakwalwa shin me ya kai zama da masoyi daɗi. Zafi na zuciya da zafin kwakwalwa shin me ya kai zama da masoyi daɗi. Na yi hasashe a zamto gaskiya hasken ki na gani tamkar walƙiya ba laifi ai kiran ki da zinariya tallan so na kawo ki ce ki siya ki gani jani mu zan zagaya duk wanda ke kazamta shi zai ji dariya don wanda ke rake shi ya dara kowa. Ka tsaya boye sam kar da ka gara so mai yarda da kai ba a bashi so dan kansa zai fi so zai kwashe ka so dan koyarwa koyin har kuka samu dama kuka kuke saka mata siwa. Yan mata kwalliyar ki sai kyan gani kin roƙo fes cikin ki ba lahani tilas na yau faɗi ko zaɓar da niya buri na ki zamo mata a gidana cikin zuciyar ki so na ɗara kowa. Ni kake so ai ko kanka kake yaudara tafiyar ka ta fiye kai da zaman jira ni ba na san kana furta karara zuciya ta bai shirin saka so ciki ba dinni a zuciya su ba na ajiwa. Ni ma a zuci gauna na ajiye haka ne yasa na zo gun ki kai tsaye in tallatar da ta ki siye so ya rufin ido san ban duba mata keke kadai nake so ki ban kulawa. Duk yanayin mazaje ni na kula duk lokacin da mace take walwala sai su so da so su jawo mata matsala kama ta kabar ni dan san ban baka dama su da irin ku illa ke jawowa. Zafi na zuciya dar zafin kwakwalwa shin me ya kai zama da masoyi daɗi. Zafi na zuciya da zafin kwakwalwa shin me ya kai zama da masoyi daɗi. Shin me ya kai zama da masoyi daɗi. Sunana Zulaihat Ibrahim, ni ce zan riga gabatar muku da shirin sirrinsu. Zan daga shiga lungu da sako domin ban kaɗai muka muhimman abubuwa waɗanda ya kamata duniya ta sani. Ka ce ana iya ganin abubuwan da ba a gani. Yawa. Har aljani? A'a, ba ban irin wannan abubuwan. Ga wani matashi wanda ya wanka da ruwan kwata don nuna tsananin ƙaunarsa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda kuke iya gani yanzu gani gashi. Mandi wani gashin rago ne na musamman wanda wannan restaurant din suke yi. Ko meye mandi? Yanzu gashi an sauke shi wannan ragon mandin wanda a Hausance ake ce masa ragon lahira. Gaskiya ne abin da ya ba a cewa komai. Idan kana da wata baiwa ko kina da wani labari wanda ya kamata duniya ta sani, sai ku tuntube mu a Sirrinsu Media TV. Har kullum ni ce taku Zulaihat Ibrahim. www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal Sirrinsu Media. Sirrinsu Media ya zaga nahiya kuma za ku ji
za mu